أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بل قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصير ولو ألقي معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة من يقول أقوال لما إلى ربها ناظرة تلكم الجنب رجرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة ذنوبني جميلة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولي لك فأولي نعم ثم أولي لك فأولي نعم أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى نعم إن الحمد لله نحمده عز وجل ونشكره ونصلي على رسوله الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار مع الصائبة والعياذ بالله من الضلال والنار. آمين يا رب العالمين ثم آمين. السلام عليكم يركو سابو كان نو إروان يزو كنتي إبراهيم محمد إبراهيم أرى كل غابي bakanin ga fargade ne alfaga wajen kanin wa kama kanin kun dugun diyarin jera ce ne ka goyi kwai ne man ci telefon ko da mun fahamandi wace ana sanni yanki kan wallahi alfaga halir kulbai han kan ne te kabisa don wallahi soban da wawi wallahi alfaga tibor ka waji koyya do hadda dai dir bai mata kan no sahaba ite irko yaddiga zan dunyara guna goy kul kanir goga te wal faga zabore kan yanga bore kewandi zabore kan yanga wazu zal faga kan yanga bore jingarandi kan yanga citaite zalor ko ne kan gingan yorai dan irko konda ma duka kai sabori zabon ko ne kan ga kai ka alfagai ga kasinai kito matabbati nan kulkan no ine assalamu taraygo assalamu taray kito makai bore kan yango no wele te ne ame alfaga boranan goga ke ki dai matkan ga te ko mu yaddin ga hal bordu irko yaddin ga indun yara alfaga to kayan do hal watin da sannifobo ni wa hayan bumbono sai ni ga da mini wa al'arso biyo kimi inda makwai kadi hanzaran kan yin wiwo ka alfagoci wo kan hindu da daban te kan nan ina hamzawi alfaga kan inga wo dukura wenga dukuro mafuli ya kulu ina na hamza ganda kotu alfaga ka ta saka ka ta sa alfaga kula da mayora kanama wenga dukuro mafuli alfaga amma wo kusi ganji nibi asilamatere wo monti burkul baro wonno wiza ko wonna fagay burkusi boddan aljanna kalir koy burkusi boddan jahannama kalir koy wo kul mar ganji hindi no ya ka tubi indi ne ko furar janna koy ni to alwaga yadi ga irko subhanahu wa ta'ala nirseha ya ayyuhal ladzina amanu aygo kadina ni bai izunu ba ka ba masimai mene wa yiko jibo din zunuba la a wannan din zunuba ta ba kan lala gumo fitina ba mero ba to kullu ko ga kan da bore ga har kan giri la kale kandi ilmu duka to bise ya nango karkyawo bore ai shi karce wannan mayo bai bukoki mangano to dole wala to madalla aran ma ko karkate ala har ba aran ma funni mai roje bore ya babu su do jannatul firdausi a dai mudu kan ga ma'ana maduni ne rode mudu ka halasi zamaran kure Oumar makal bukoki aran bai wai kure ne jin ka gorara kin ga fuzi bumbum ne fose ni ga ne bukoki hausan ciki ne bukoki da ba atu nun ga to mata da rige te amadanan da kaka kurora so ga ne ya kala assalamu mu'minul ko ne ne kaka kin dara ko ni Allahu akbar iko ne ba ta hankala ba to mere jin kan yan goga te din alfaga dungo kurkaran goga bi gogi bon futa wal faga sarkatare yo har ogo asikawo wallahi alfaga man tay kullobo iddo no ta nofun wose no irko nirke qur'ana ra anil sai ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila allahi tawbatan matana ne Allah ramma ya ayyuhal ladzina amanu توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه
نورهم يسعي بين أيديهم وبأيمانهم الله أكبر هيا كم بركل كان يا أهل السنة والكتاب نينو نيجا بعد مفر الجنة dabaro kan niga te ka hallatin ganne ya ayo no niga goida to kul subar kiyo mu niga hallatin ga furar janna ko yirse ya talitere ma goy masu koy kane mu'min si talitere la mu'min ga mo de nigo to nikati mu'mino kan goga talite nin no ko goga ce aran kan naran ya sunnan ke yanzu inno gogin jalle kan na kulkir koy ilma ne ilwo siyar da bidiya ga siyar da al'ada ga siyar da shirku ga siyar da zamba ga siyar da munafikai ga irsi bor zamba irsi ba miri zamba wal ma tiyadin bonaran go kuna aran ne go kurtaran ga te ka dai daran di qur'ana ra wal bid'a hadisi ra wala alfaga hannai sarin abun jamhuro yadda ga hinda naran ga gote aran ne daran mandi dalil aran su goy wal ma tiyadin naran ne hay kurki naran manan daran barkadiya sai dalilin ga mawani da sobe da katiyan da kowayen a taron ganja sai ya doran da kusaran ganjaran mu wadin te to yarin ga warno irkoi ne ya ayyuhal ladina amanu sai aran bore ke kimandin da irkoi barkan kimandin da irkoi ne irkoi goga ce ne dan na talite dan talo ba haya ba gumo irkoi ne to tubu ila Allah tawbatan nasuha wa tubi kan ya irkoi ga tubi kan ka tubi hanno aran bai kan labora so alfaga koyon gona ga qur'ana ta'wili hay kan bore yi sine ngai mu masa muke ya hare hay kai hadisi ki ma hadiso bare to bore din dumodi ni idumai gora alfaga irkoi ne to ilmo kan kimondi dini talikur kan nite zawai bora za albora azanka adoteja irko yirse irmo tubi kayen gaga tubi kanka tubi hanna fa alfaga za zina za caca za bidiya za alada ni wanda ga dirko no zan kai kayen ga gonfon da ga kadi ka atayi han za guru yaga kadai guru inza kal guru ta ci irko ne zan kai din sai ina tubi kaye irko ga tubi kanka tubi hanno ine tubi hanna inda ka ti goyo kan ni goga te kai irko ni ga ti ba annabi man yadda ga alfaga ka ti ni ga dini barka goyo wannan maciye aga koi ne wose ni ga ne tawbatan nasuha e fi mu ye ka go ni fo rak so be kene ifo se de ni na yo wote goyo wo ifo kai dan ara zama shaytanu wa alfaga nin dini gabi wallahi haka duni ilman ta annabiyan mu wannan ma kabori sahaba yan bumbu su tare duwai to yarin ga ilbin dai ilwoci nasi zamin ya kun zamanu ra alfaga war shaytanu kan gori ba da mantubi mota su fawo kai gogin keke to yarin ga nan goma tun riga te irkon ne to irkan kimandidi ne irma tubi kan ga bori halin da tubi hanna ta yi fano Allah ran ma توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم إركوي ne hambagar daren tubi hambagar irkoi sandora hakikan warfaga daren da tuborin ce irkoi ne an yukaffira ankum sayyatikum ai irkoi talikur kan ni te din tubi kake ga ai irkoi ai gini yafa din talo ai basi ma yafa'al Allah bi dhunubikum ma yafa'al Allah bi dhunubikum ma yafa'al Allah bi adabikum in shakartum wa amantum wa kana Allah shakiran alima irkoi ni mace ni mai borane a ne se bukoki doborai irkoi ni mace haransi ma ya fa'ala Allah bi azabikum ifo no nga irkoi gun ga tanda ya azaba aran guzuga ifo ga tanda irkoi ni nga bumbo ifo ga tanda guzuga ifo ga tanda gunni bumbo mi ni mun bo gunu matkan ya alhalogo kan ba ni farka kan gonu lura cin kaje hey ma ya gwa mu ko kene ni woni zai ni wanda ni da boye kan gondo ni no gogi jarbo
ba ni zike ni ya da ta kiriya ki hayin kundai in ne ma san muka gani alfaga wallahi ala ta su kun ne ni jinan sai mafulaza to in ko kan dogir kul jardini inda no ne ilma tubi ane tubo din na sai yalla iri gurzu ga yin wai fa ga tanda ibra ga sase ai kuna sase to ya ni ga alfaga irko ni ma tubi kan ga bori amma din da tubo te inga irko inga gari ya fandi wai mai da kirko to mai ame an yukaffir ankum sayyiatikum amir ya fandi zunubai har irko ne bori ya fandi zunuba Allah ramma man na ga kon ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار irkon ne da dai inga ni ya fandi ni zunuba ni ya wai borono ni ya alborono ni ya zakkano ni ya dottijo no ni ya no rukoni no ni ya tarkano ni ga kuni su kuni ga dunguriya ni ga wargan su warga ni ga dara wani ni ga bino alfaga ni ganda su da wani sun da su da boraido irkon ne to ni kan tubi ni ne go yo bori yandi inga irkon inga gani ya fandi ni zunubai dan gani ya fandi ni zunubai wa yadkhilukum aljanna ngam yekin danga aljanna ka annabi ne sallallahu alaihi wa sallam sanin da fulun da gice ta faga aljanna mi tara zaman tuno da laigo ane kan aljanna window hay kurki ne kinan da man tikal wura da zarfu da faga ne banda mo man tidan gama gorban da kane ni sidi hakan garabo ni fu kurkan ni ga ba di yara har ni go tare ni gidara har ni go ara har ni ga di tare amma bon fokar kan ko ar sidi fo ra har aljanna no ya alfaga kan irko ne da dai tubo bori nga gani ya fa din zunuba ya fa ngo banda nga me yekin dan aljanna ra tajri min tati hal anha kan yu gore ga zura cire wa goro ga zura cire alfaga har goro ga zura cire wo banda ga bazi goro ga zura cire alfaga ma kabori wallahi dabinanya mangunya lemunya hay kurkan niga ba kurgonin fora ga batun yin dora go ga batun jama'a ne kutufu hadaniya wari da kurkan niga ba iga ma nan din alfaga din fogu lemu follo ko dai mu fonga alfaga ni ya gona da kan lemu ya banzan fo izai ni aka lemu so lemu din ne ni gadi ka ko alfaga bun mu ko sun ga bote wildanul muqalladun zan ka kai ni fo ka bar kan ga mutun da kurkada ina fatka da ni mawara a tin da fifriya alfaga wono iko nin ga gindan nodi ni kan ta alburani wanda igiye kan ne wanda ta jiyan kan manti wone kan gone kan boro moyi zufa ga kirai moyi zufa ga kwarai alburwani guno yan alfaga manti wai borai din dumobo urul ini no iko ne ka urul in ki sabu bori Allah urul in ki sabu bori Allah ramma ya amsali ru'ul makwalan jaza'an bima kanu ya'malun irkoi ne kai barano hayakan ga ginno ne urul ini wanda yan ga ginno kai ina urul ini ne bora mun zo kware yawo alfaga dangabar kan gunguri kan ni gunguro ina gunguro fufule gunguro mansara manti gunguru war mano gunguro te kabori aneni nana halaye kai na fo dai ni na kambada kabanda kyam sadu ni kar kala kulbani to din mu fifira alfaga ni man di din mu fifir kaban ni ga bi ba li fo be yake tindi kan goga na gunguro ga dan na wodi ni ka tarai man tindi ma kan gunguro ko arai tau da alfaga to ne ni wando kan gogar batar jannara mu je ya na hima ai na ran hadi ko wanda wona dumo da borgo fata ko ni dora handi ne to irkoi ne wai borai din dumai danga dai man tika lulu yanno kan goda batte lulu wa alfaga ni man bai kidi anya mai kefo ba aran borfo kadai borfallo kan go kai makka inda hin mo gidi lulu inda mo kalma jirgu ne zubi irkoi inda mo bumbo sin ka dai bo asir ka dai wallahi kadai da mu diya dai ifo no wani ne lulu no lulu ne abanu bisa to aljanna ra alfaga lulu wai dumai wo inga ne gona giribatu boro wanda moyi da ino gahin yadi ni wando boriyan wa alfaga
ine danga ba mini bonguna ni ka kai ni wanda gina no alfaga kaldai ni magi ni ne dai ni hangai ni cei ni mayo nan kulkan zibi da fomo sino ni go gni bon fonne mat kan ni girbo gundi jira yalo ni girbo gundi wanda nyaale wora alfaga kai wo ko karkanan go ce alfaga irko subhanahu wa ta'ala ne da dai ni tubo bori nga gani yafa jin zunuba ne amin ga gani yafan da nga me yakin da aljanna kan aljanna dini alfaga hari goru yu goru wa goru daji goru alfaga hayi no gusu bai kaduru ni kira alfaga na kulkan ni gaba agoga dan ni kira alfaga ko fai goni jarga hay kulkan ni gaba mo go aljanna ra hakkan ni da hakkan mar bai kadi ke fo wo go gani batu irkoy ne aljanna dini nga gini bananda subar kiyoma wandai dini nga gin nan dai ane jaza'an bima kanu ya'malun kai banano goyo kamite indin yara nga ne gini bananda subar kiyoma alwaga ai ga sanni da fallan ku charan sa halir ga tunnewo nga kati alfaga mat kurkan ni gate ai ne nufin da san ni jinara ko karkace ki mat kirko ki take da ni ga dan wallahi han ga kaka to alfaga kan ni goni na mai kwarora bukko ci karce do ni gona gogoro nin ni gabu din ligima din ya wai borono ine mai gabu dan ni wangi ine mu gonni fuora ni wangi ine mu fanda talla ni wangi ine mu fanda masanera ni wangi ine mu fanda mangunera ni wangi ni kurnya mu mana bai kade ni ga cefo wallahi won borno ni go hanfo kadai ni mamai ne du gunda no go doru wala binni ni bon wono go do faga ina sambu konda hospital wala ni rigi tin windora lokto ga ka kin guna igogu ne ngodi ni ga kadde alfaga ne gadi han fo ni goga kani ni ga hamu kullu boni ga na taku ni sai ka salan da burkulu ni goga bore fanje ni ga fulan jam yini ni yari ni gi yin kan wa kaina yini no hari ni gi yin ka kaina kalama to na kan bura mi amila kala ina tunu bora kullu kala tun yawo bandal faga kal malaika fo maka ka salam ni ga amane an yo ka kadini ba ni amane wallahi ai wai go kala go ta gune tirani wari kurkan ni gal yan din yara ai no ga hagoida ai nan din ya wai funai da wai kala jamdin da azwa benan da ganda ai nan dina kurkan loma fallo kucin din sai kanka tin warin din yara ko ni ai goyo banai gogo ko irko da min ga tira ko kula bitin go go ko ni sai ka biya ko ni ni gona dai kar malaika ko mu yi ka ko alfaga ne wo nan go wo sai ne alfaga burkul mu kokar kin ga bosola zanan go wo zaro malaka wallahi aga ka alfaga in kan ta maka manan sai matin go mane ba ni samai mishin da ba ni ma mane mu din nan mo ifo mu amane aikatin malaika kan ko wakkalan din ga inda ne nan kurkan digo har kurkan diga hanudin yara ai no ga haggoida gumai tirani har gullai da fallo kuma ne yakacin da sai indin yara kan ga hankoi ne goyo ban ai tira ne nufi ya tilo ta go ko yi kullu malaika wodi nabi sa alfaga ni gona dai kal malaika fo mu yaka koi ne na mu'mini fo alfaga fo ka ban yango banda amani yake me dara kurkan ni gadira ko nan fo da nan fo yan ai no ga haggoida ai no ga hantum bore mo ngo yo dinke tambu ilgo yo banu gulai tira ne ai gogo ko ilko ga ni wayni funai da wayni kan gandin da azaban benan da ganda ai man dini sace da guyan ba zari tollo ko ina ban ni ga alfaka ni gogo kani ya ga guna baba ga guna bere ga guna kai ne ga guna iza ga guna alfaga fani ga guna hai kurkan goni sai gogo take he alfaga burku sin kan kul han samal faga nin jini alfaga tarai nin jini mai gidi tarai nin jini boko ni tarai zaro woga kaniga da niya wai buronno da niya al buronno zaro woga kaniga da kaniga mal faga da dai ni mal goyi hanna tambir ko do wallahi handin ne ga full problem la katin da mai ko ina faga to wote burkul masola za zaro manaka ni go wodin bon alfaga kal malaika fo mu yeka ko ni wodo ko en ta fo mu yeka amma ne ai wo ai kitibora kan irkon wakalan di kan ga haggoi deni wani haikul kan ka fulan zam yawo ai no ga haggoi da ai na benan da ganda gunan duniya kula ina guna ai man dini sai haikul kan ga cin din sai kan ka fulan zam yan abanai kidai kuma yi go ko koido alfaga no din no irkon ne wattafatu saqu bisaq wattafatu saqu bisaq
man na go ko Allah ramma ila rabbika yawma idhinil masaq irko ne wa tafata saq bi saq ke sorambo ga karce sorambo ga ne gidi kai borai ne ce su sabandi kan ma bi ce wani mako makan ne in wani ya samu kada kane ce wani mako makan ne alfaga mat kuka ne ce margunda ce ne ka sun charga ko ne alfaga borago ko manga ila rabbika yawma zinil masaq borago ko ka buno ya alfaga sanno bal kar malaika fo maka alfaga malaika to en samu ne ayno ga haggoy ga hay kukan goga te danga mayan nan gumoro wani madu ka salan ya kan ni ga salan da bore abanu ay tire kubai ay goga ko yi ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wosan ya ka fosina asilamai kan gobu ko cikarce dai in ko in yirce qur'anara kane ilmu sola handin daro talfaga borkul mo kokar ka sola da zaro dum malka gune rigi mo kun karari alfagai go ai jin dan aljanna ai jin kayan do zaro san bilise gune do ka to buyo wo ga sen ka buyo ka ga wallahi sinan faga janta bun bokan goniga a sai ka janta ka niga talkatara kan goniga a sai ka ka niga la sabu soro marjene ne koy alfaga zimado wala bindi ne walino ne sheku no soro marjene ne ko ado kin problem de ka har ka son problem man ban to yari niga alfaga nan go wo mo ka ka to niga man goy an na kurgoy ni ka ka kan ilko jina yawo ilko ta mai goga kai boro ga hene hare boro ga nusi boro bon wogo ga singi bo kusi ba hakkan ga goga te wose ne iko ne hala dai zaro woga kakato malaika fo muka alfaga kalma bi inga woka gini ya burhan na lokai alhamdulillah gini ya burla nano kalma malaika fo muka ka alfaga malaika to yanta inga wo alfaga marka da fore jamir ko ne wannaziyati gawqa borkul kan manti kimandi ko ne mumini ne alfaga buyo wodu mono boragate malaika da ka ango nan go kacin ni fundogo ina tikka dike gaido hare to da malaika dai bakadi aga can dino alfaga soro follo ku ka can di ta amma can di ka alfaga wosi ni ga ne wallahi yati garaka can di yan follo ka min fundo can di ka fatal faga ine akayo mu aga himadan gabar kan iduni ta alfaga yaji kan ganda hanga kan sinda ne ina da kin cikun da alfaga kala kunni hamura ini ma can dika sarga ba dai annabi ne inna lil mauti la saqarat anin ga gazze sakaratul maut bil haqq ذلك ما كنت منه تحيد إلكم يبويا وجاءت سكرة الموت بالحق بويا دورو مكان قال فقا ده كمي إلكم من ينسى تزوريا كل كان لغوغتي هنجي سندي كل كان لغوغتي وازو كويسي بول سندي كل كان لغوغتي قرآن ده حديث قسل لغوغي كي يدع بويا عمبر كميسي الفقا dabora harai kalaman wa ifo sai ya hambur kuma sai dabora jau kalama hari han ifo sai ya hambur kuma sai dabora farga kalama gorka fulazam ifo sai na masu kokabu ya hambur kuma sai hay kurkan sai bore gogo dural faga ya hambur kuma sai no to in ko ne kul innal maut allazi tafirruna minhu فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون إركويني مكي نعم بورا نعم في إن الموت الذي تفرون منه بورا وكاسي نيغو غزولجيني إركويني تو matani bogo zurase amusitoni to jinanoni ga kubanda matani bogo di haya goka manani banda na ga duniya alfaga fa innahu mulaqikum buyan ga kabur kurja alfaga zamir ko ne kullu nafsin za'iqatu
ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلكم من يبورا كل نفس ذائقة الموت. والله لكل ترى والله لألفك ترى والله لمجد ترى والله لتلك ترى إلكم باسين دم تلك بكباني زرو نعمي والله دبويان كاريكو سبكا نساجل بيدين وفتا bora kakkanu bora sai ka ba bora kur kace noru a ga bora ja ka sine ka ba bora kunu zari follon ma dai irko da san ba gogo kwalla bor ku sai kane abada mai no gita ka salan to ya ni ga alfaga za kan buyan borkul gata ba irko ne fa innahu munaqikum buyan ga duwaran na kurkan arango summa turadduna ila alimil ghaib wa shahada buyan da duwaran a garan yeti ka ko irko do kan ga tugurai bai kan ga hakan ni bangai kate a ga me ame bai pattu tijaro kan ni tenin ya ka fosina sai guna assalamu no ga fijari sai na ka fosina sai la ilaha illa allah kirin bin alfagazi mai irko dai ma alfagazi mai wo kan yan gwamni go ila irko mi kan da wani amin wo kan yan gwamni si ila irko mi da sha cewa wani amin irko dai ma borai ta hamandin da addini mata ne min ya ka fosina asilama kan ga jingar kawai da sunai guna yin da mai yanke himmase mutum ko kai kan majabi ceci alfaga din na majabi ya ceci mahamai kitul alfaga kai ka kai ka ifo ceci hey iko da mir halatan faga da gonga bi alfaga din du gonga biyo madu kurubi din du kurubiyo inda ti din ga ma ceci walaha kan ka tuguru walaha wono alfaga burga ka tanniya kadai din koi ko muza kini kan bura kurkan ka girbi alfaga dinga ba mu bura da kankamiya na kan fonda yake aka furcin radini nodin no bura ga ka kirbi ne kan burkul sina mu furkonu da furkonu alfaga amma haimun wai da fulai sorofo kai bai na bo amma haimun wai da kan ai sorofo kai bai na bo amma haimun da kan ba sorofo kai bai na bo amma haimun da azo kan bai sorofo kai bai na bo inda ti dinga ma haimun kan bara inda ti dinga ma mondu ma nyunu inda ti dinga ma guso fansi inda ti dinga ma mayo fansi amma fiji inda ma kaka ma jabiyo wi da gonga biyo amma kurai din da kyara ka ruwai burbi mani alfaga dami da kyara ka hantumu wal haguroga ai si ayo ci ko da ni fahamandi alfaga dani wone te da ya mai hamai ka turkoi ne amma ko kadu danga kusubi kusukan gaidan jibo kabi ihinza kusai wona gadu amma dudan jibi kaka kadan alfaga kadan jizadan kan wala hada kadan jobo wallahi girbihin kan gidi bora sai kan kula sa koyin alfaga hayaki gidan ni zane shi zama wallahi ke farai gono isin da muradu kukkal wani da mota ai na ran hadir koi barkan goyo kati wani assalamu no wal kafanno to alfaga hayo wodin na ci aran mokan igo garan wa aran basi wannan rigo girbo ceci ne burmu bo ceci wallahi buyan gaka hano har kan ni gogan mila suba na gaka suba sino ai manaje halai madu noru ina al mautu tati baktatan wal qabru sunduq al amal wallahi buyan gaka ni gajir sai bon alfaga nisin da mo na kurkan diga koi bo kur sai kirfa ba nisa ramo dai ka tirke so ka hay kurkan ni te gogda batara wo sai alfagai irko ni sai ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzuru nafsun ma qaddamat الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إلكي نهب ولكن يتشمندي لمن بيدا ستنا أين يتشمندي كوين يجوازوا barkar cimandi no ko goga ce
wai bora kan cimandin da albora kan cimandi dotija kan cimandin da zanka kan cimandi tarka kan cimandin da no kono kan cimandi irko ne ya ayyuhal ladina amanu sai aran mu kan cimandi ittaqullah wa hambur irko hambur kuma banda wal tanzuru nafsun ma qaddamat lil gadi tundi kulma gunai fo wani samba irko do suba jumma zaro kan banda sin da sabti ibo wani samba lori wa taqullah hey wa hambur irko inna allaha khabirun bima ta'malun wallahi ay kurkan ni gogate irko ninga ga bai ngage no labari mo subar ciyo mo sikka kusara alfaga wa qul insani nalzamnahu ta'irahu fi unuki ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا هذا آية فسرة irko min lamar bai kai jama'a kul gurzugai kwara kul boron lamar bai kai gurzugai bo kulun lamar bai kai gurzugai kaddin ga nan ga yawai jonton di yawai kai ke ba sai lokacin kai fonda shaytanu fonda ne ganin kai wana mor shaytanu wana boranin gasi al shaytanu wana ga irko ne te wodi ni ya mantun ga gano ta logo nibun bono ne te in ahsantum أحسنتم لأنفسكم نعم وإن سأتم فلها إنكم يدين ما وازو ni azina terino wala kyakeze wanni ya dorogo hankono wala binde ni wo darga hinne katir murado wanni ya borfo murado sarga hinne katir murado wanni ya garawani waye hinne katir murado kan ci baramu borbobo gona kal baga borago a cimandi amma garawwa ne bane mo mon jafe minawo ka annabi ne sifura da janna ne dana wani dala follo kuwa ne sifura da jannan da alwaga ni go kwaro la sabu bore marje ne ruwa ne ga to bore kenyan talai badai bidiya gwaga tilko gaga alada gwaga hay kurki ne sibora mara mane to matirgate ala kanir iko ni kanda Zarma sanno ne din ne ce fulana hamburi ko kai wannan to halin ko mai kanda amma inga zina ta mun ne ko tunga da yara amma cha mun ne ko tunga da yara amma bo fo sai amma ne ko ka ko durun yace la ilaha illa allah ko ne to inga tibora gurzu galbo ka dai dingane wazu ko ka ba ku koyi din dimo dai an ga ganin ga kitan daga inin wazi ma kimo ci lise da ni goida subar ciyo mar janna wasu na ne din boriyandi ni boriyandi ni bonse dan na meri goy a zunu ba sai bor kurba kandibo ma wone bai alfaga to wasu na alfaga hala dai malaika ni nika inga na bora fundo can dika malaika fo yanga ka alfaga da bora ya bora hannanu ija ka mata musalo yini ka ka bani ina da ni ga di malaika fo maka da can tize ragan da sarve tize a ganda turare a ganda haikurkan ni gaba alfaga malaika ba fungo ta ina da kabo dole iya mai ne amini feli kadar ko da subhanahu wataala wani ne ya alfaga borakacci mandi da qur'ana da hadisi annabi sunna bora abuwabo to boradin fundo ni ga kayawo borkurkan wanji qur'ana tanni ni wanji hadisi tanni da ni ga bu alfaga igini bungo di ke candi ka kano gaba dai kalma di malaika fo maka kan bi da ba ku subhanahu alfaga afo kulu din guna musidiya ne amma ka ba to liga kalma di kan can size bi alfaga kan likafani alfaga hay kul kan gara kuli bi konno alfaga zai to yanta alfaga gurgo bunda hay kan goyi se sun da me ito yanta min fundo ni can bi kaka
ima dan ngai wani kan si zo dira ima sabu kane bene dinin ngai ko bene bena mai kurki feri borajina sai ini ne ane da bu pat malaike nan da wari iko mi sikan da borodu mo fondo ngai yo alfaga bena mai da bu ko mi yalla fondo ni yalla ina ko ka ki sibore ken yanga fur jahannama yan funda iko ne ko ka ki sibode boro mo mini mu ko ta fundo dan aljanna zai funda ila alfaga ne dini ni bu kan ni ma dai alfaga sawo bore ken ni tor hanne inda ne da ta faita ni ma ne bore mu ko sare ibo ni ga ma ne bore sai mu sora hari alfaga sawo ni ni mai ni mai kaban ni ga dai alfaga ta faida follon ku la ilaha illa allah ta fa ko aliyo wa alfaga in ku kunara dinin ku kunara ka baran faga mata ne ga fere ina ne jingan dubo bi jingan dubo ka baran faga in sambu ta faido wora bore ga da kirban da alfaga gunni kwasa gula hancan boni sai ni dirka me amenan jinyara pat ni go ko irko go go hanno ba afosi e makatin da ni sarara dinin da sarara alfaga bor ku ne tiya da ka gwardudo bora kan ninga ginda aljanna ni agone kalkwara filana ngomur be bahalibu ka dai ko kace sai kana nibu to bora kan nan kan nibu amana bai boro ko su bar ciwo ma kai fasi sai to alfaga haya kan zurai da ari goni bor kulma kokari kai inga bonse kan ga bon fasa il kodo annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai kana kurashe ce ne anace ane he aro kurashe ce jama'a ana musu ko kana wa aikata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam diyan kora kana ayi no ko su irko ga wallahi su bar kiyoma barkan mar ko irko do da goy hanno ai kai kul han sabara su bar kiyoma ane fatima ka ninka tayi da hajina kana yi duka dinja ga ni mai gaba ayi da ya ka bai kulu kai fatima yin warai ai nero hai kan go sen dunya rai ga no ni se newo amma su bar kiyoma hai kunna shirka hasu se su bar kiyoma fatima lola hayo cha fagai to yari ni ga ni bu alfaga ni gogo ko irko jo goy hannasi inin da tarara inin dabu alfaga mai dai no ga yadda ka kai ba mi tifo wata kan bore ya banda bari go ko dini eske ni bo fo ga yadda ka kai to barkan ba ni tara bunga mai yadda ka kai asiya da ka kai boro wo zandu yara amana hitwan sese ala ara ga ka sese wala to alfaga boro ma da kadai girbi hinka ni ga ni ga hamo son wadini minti fo da cer gamara ni ga mu musu bai ka furu ni ga mu musu bai ka furu nan go kan ni ga je to su ka turarai da ka to su to alfaga kan ni mu da mu barka furu ni ga hamo muka ka furu halaga te girbi hinka in da kullu barka te hari alfaga kuro da hin no mu barka te hamo mi amen barka te hari harodin mu barka te hin alfaga gune matkan ni goda kai alfaga wani ga ka ni ga aga kai ga amma mu'mini ka ciman din da irkoi wallahi ga hamo su funmu bor kurke kin wa halal ni mana haram wa wallahi alfaga bora koi a halasi awal hamo bun bola busanwa ta hamo su funmu jiri marje kurkan no hamo su funmu a gode kan yarin karkan do hani maskini da saraya yarin na fatta amma alfaga guna wa koi ne yan salami dara mu ko kana ranga tare wajen buti ka bi har ba fogacin di ibo ka talfaga in shi ga gode cimo alfaga maka ka goro ka anniya tambu bor kan go kwarara bor zambar marje fo annabi ninga sai kan ga zo aljanna inga zo da aljanna aninga sai ka koyi sai kai da aljanna ni mo alkaulu samula bo mai ane bore sai kan ji da aljanna la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam matin ga talfaga akwai saura matin ga ce ne wannan go gara ha matin ga ce tare da wannan go matin go ga ce ka halata andi alfaga buraji kinnan ni ga hamu barkate hari haro barkate koi ni so alfahar abagu asai abarkate labu so ka barkate labu alfaga burku su bai hankan go ga ta sarara kal zai irko hinne irko ne to da riga ka kan da yake kirka tare mata kai go gusan karbono yaran ni yake kirka tare kai ne ane fa iza nufka fi suri nafkatan wahida نفخ في الصور نفخة واحدة
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة نعم وانشقت السماء فهي يومئذ واحية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفي منكم خافية irko ne ni go sarara yawo banna isba jiri zambar wurgu wal jiri zambar zangu ni go ga kani alfaga hano har kan kayan dogato fa idza nutika fi suhri nafkatan wahida irko ne di fusi lora fusi yaw follo ku dina wone take ban alfaga ibo waga tai karke do bori wo kai kama irko ne wa humilatil arda al ardu wal jibal fadukata dakkatan wahida alfaga labo kan ni boga diwo irko ninga ga ko kuni labo dinga bayan wo alfaga irko ninga ga ko kunno gaba dai dan ga ko kurmo nganda tandai wa yasalunaka anil jibal ne wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن نعم فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به إلا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما irko ne igine ha annabi har kan no irko ga te da tondi bambata yi wo kan ne irko ga da bokonku ne irko ne ton da yi wo annabi ce ise igi tusu ta kano fatta faga dina ton da tusu irko ne to ne labo kukuni labo di na ma kukuni labu bambata yi zo kan bor kulmal bai fidi a mai faga fu kurka gobe ne kullu borani da kasarai irko mo labu wo da kan bo go ama kukuni annabi ne ama da tambayi da rike gamara labuyin ka ta ma kukuri amma da tambayi zai rikir gamara in da ta ma kukuri amma da tambayi zai rikir gamara ita kanta ikuwanta iddanta iyanta amime ame kukuna mi da tambayi zai rikir gamara alafa yawma jin waqatil waqiya handin zaro kayan dokar zaro ni ga ma amadini to handin zaro no kayan dokai adama da kurka gona bobo ani tunandi ani da tambayi zai rikir gamara yo kurkan gono tunkir kurkan gono bari kurkan gono hay kurkan gote kaida amma mi ame funde da ni ga irko mi da tambayi da rike gamara la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ne mai bawayo tari an ga ana haga kama aguna hakka gono yara ba ne mai hinna guna ana man da ta ginde yo da zunku ka ga alfaga hayo mi ame ami da tambayi da rike gamara hay kurman kindi wani wo banu alfaga mala foda kasir bai كرسين دمي وبندقال الفقع عليه وانشقت السماء مثلا وانشقت السماء فهي يومئذ واهية بين الفقع ما تنمو بينه فنول انتا انتا ايتاكتا انتا ايكوانتا انتا ايدتا انتا ايتا جمع لك كل كان هو الى عمي سنبامي دا كان بيزي دي كالغمرة انتا تريد قالوا سوم ملايكي ina no al'arsho gudu ka zumbu bene wa al'arsho su duka bisaga be ya sha alfaga wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzila al-mala'ikatu tanzila
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا irko ne hanwar kan belai wo inga gani ne kwatto buru kan go irago igi ne kwatto ne kano albaga la sobo ne ga kai hannun ne irko ne wa yawma yu'addu zalimu ala yadayhi barkan nin ga bonto ne ka furo bidiyan kai grupora ka furo alada dai grupora sirkan kai grupora mane irin wannan ka albura bu da ni gabu to su barciyo mu ine ni ga ka kai kirkan bai zo na ma wa yawma zalimu yu'addu zalimu ala yadayhi ni ga ka dai kirkan bai zo na ma yakunu ya laitani takassuma ar-rasul sabila kai ai bone don dai ma annabi fonda ki go ki dinganan dunyara ya wailata wo dai bo futai laitani lam attakazu fulanan kalila wallahi ai bone hukura dai baino wallahi fulani sai da kite to lakala adallani ana zikr ba'da iz ja'ani kimo ai faham kan tirkota ina suburi ai wallahi sai tirka faham ai ne su koyar fakitin banzido ine tarika mauludin da wazifan da salatul fati subori halai faham ai sai tirka koywa daido kula nan shehai boraidi ni wani annabiyan ma su karwa laran mu wani gowa ne irgan da barkayan gogan da karkwaro raka ne idza zidini ai ga zaga in kai wani annabiyan ma su karwa ne to yarin ga wata ne wala ka wala ba nan mi ne kai gobe di mala ya yawa mi le di yamin di wala zamin yan ga tini zero sunna ce na na girfuno wo da zani mi la di yamin ne wallahi da ne muka akwai waje su bai shi kwa ba da koi ne Ibrahim kan ne gidi ta ba ba da gidi gane na kallon wazo go Ibrahima a witi ya kan kai ne da wadaran jingar kaban na bi la banda wazo gono alquran wazifa da tallaje wallahi shiri murtula banda koi ne ka dai ka ba ko ka ta ba ku ko kala danga bandi yi kango ke sama ida ai ga ya musu filana yandi ne kar ka kaize wannan ko ne ga ya bandan da alfati baize wallahi mo irga fula bandi irwo kini hunun go ceci da musubar ciyo ma alfaga ni ke kirkan bana ma kane wallahi dai bai do to ne to sai ka take ro ana idan ka kari ko fonda ga fanna ka kai sai ta hamu ana ka fonda bo yin yayi fundo mar koyo ka bukoyi subhanallah inna wa kana shaytanu lil insani qazula shaytanu ga botan sai ka kari ko fonda bo mitifan ce ga ba alfaga wo sai alfaga guna yo mi alekan nugo ga diwo bene iya da labi iya ilko ji tan ba mi da kan bai da rike gamara amma annabi ne ilko bera da jera sai hayo me ame sim kadda ga barkan ne ga bakor bai zuke ne kwariya da dumo ne ka kada kida kan mabin dora annabi ne ya dinga ga hima ilko kan bara to ilko ne ya kan ilko wani da kowa sabbai ganda bora kai na magana noya inna ran mu fanda borfo kula ba irko da hin gana aran magar wata annabi kate wa wata si tonto lan faga musu ko talci si zaba musu ko kadibo ne he no kan na rigo ne ko wo du mo wa faga ngaro gini ya ma ne ni sitai ko wo du mo no gane man amane ni sinan iman woni gogo koy ha irko da mun halata ha wallahi tan no sino zami gogir batu ne woda plastomo ko ne MTT so gogir batu bore bare ba ne o magar suba mo ko ni go ko tera ko ne ya dinga kala dirye ka fun tera MTT banda isibona kan ne girgisi
ka dai sin yer wazo kini mu taran sai ngo ma jirfonu ngana kare ne a mai sandir sai kan ko da bore yama mu yakkan da yamu irkon dirga ka sinan makan cimobo amma bo ko riga ware ya musuru alaran matashin mu ba malam ya haya an kuri to malam ya haya da Hausa zan yi wanga magana yanzu kaga garin ga babu irin zagin da ba a mishi ba wadansu suka ce bawa ne bai da uba wadansu su ce wai barawo ne wadansu su ce wallahi abin da yake mu ba mu yadda ba malam an yi mai kata amma duk da haka gashi nan zaune ba ruwan shi in ka zage shi yau gobe in ka gan shi kayi mai gaisuwa sai ya yadda ya kama ka sai kuma gashi nan bai da konala gashi nan zaune ko kobo babu amma duk inda akwai wazi komai zai yi malam ko ke hunan gidansa na zai sa sai ya zo wurin wazi Ibrahim gashi nan suna kokari malam amma zaji kala ana yi musu ko ba yi ma to Allah ramma sai aka cince ka aka zalunce ka in dorandi in zamba in wo in haya kurti ni gobe kokari bora ina faham ifo no boragati idan aka cuce ka aka yi maka duk abin da bai kamata a yi maka ba kuma kai kana nufin mutane su fahimci addinin musulunci menene za mu gaya ma malam Yahaya wasbir wa ma sabruka illa billah gaya mai kuma wasbir wa ma sabruka illa billah ya ku mutanen Yamai masu kuɗi Allah ya ce ku yi hankuri akan taimaka mu wanga addinin domin ya je gaba ya malamai masu wa'azi da wayanda ke jagoran wanga kungiya domin a samu kwanciyar hankali a kasar Nijar bore ke yin goga tangam dingan yura iko na ran masuru aran maran norai da addina mu kun gina daga dukkan noro na alfaga har polisin da ba da ne bulu ko iko domo kai alfaga kan ga wa'azu iko na ran masuru aran mabore ta hamadin da addini mo ko ne kan ga ma irjin da na kurkan no wargo ga ma irko ne aran masuru aran mawazu ko no fondo ima al'umma fahamandi da al'umma faham la karkanai ka boko rabu mo ga ma kani la bu kurkan ganda bokanai kan ganda bokanai kun wazu ko ni ko ga dan labora kan ga labin da fahamandi cuta ma ban tarwo ma ban tarkaryan ma ban hay kurma ban alfaga wo sai no irko ne mace alfaya yan dinga wani ban da borai zaman ga ya manta nan ne ga bol foda aljanna boda ci hadisi sai kagar koyi ne to irko ne wasbir aran mahambur irko aran masuru ku yi hankuri akan kira zuwa ga addinin ga annabi nuhu malan da ya saya sayin daka an yi mai komi amma karshen su shine ya ci nasara haka ne ko ba haka ba annabi hudu haka nan annabi sala haka nan kai duk wanda yake yana son gaskiya wallahi sai an cuce ka amma in kai hankuri wa an tasbiru khairul lakum irkan yin mai borai wa maka bori bore ke fahim da sunna zambar foko zambar hinka ko ka gobe kokari wata addini ga ka bori ina ran mahin surun da ka biska ba aran sai kulu ya ku masu kudin Nijar da malaman Nijar da shugabannin Nijar Allah ya ce ku yi hankuri akan bautan Allah ku bi Allah daidai hankurin nan shi ya fi muku komi wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim ولا تك في ضيق مما يمكرون الله أكبر كان سامسكما واصبر وما صبر بسم الله واصبر وما صبرك إلا بالله والله دبا ولا تحزن shugabannin kungiyar ga da ku nike kun yawo kan gobe kokari
matakan ne zarga ta kadu lakarkare a jirfinai gane gohin kuno da noru ko ne kan ya kai igo ga addino ga kare sa foye shi tirki zuku hai saboda kullu ni yamu ai ni na kan kusho more ne to saboda ku tono mu fere yama bo gurbar kan goga ta riko ce haka inye ba majano nun wayandi irko bin war janna maje da hansi follo ko alfaga bona hansi no hari bi fa alfaga haro kan hansi wal hansi irko bakara ta da aljanna madani kan a halin sunna bumbo kan wando ga hijabu da idan ga hijabu da wando ga koi kyau idan ga koi kyau bumbo ga koi wazaido bumbo ga koi kyau agoga sunna di kabori boromo a sitte ga faham kaina boro sin da ba dala nga mo go kwarara alfaga ne da fosi mo fosi kan ga ka sine asin da hakan ga hauru agon da kalikan da sai kolkoti saku wali kan da sai ka saku ainu na hali koi sabi fo dum na ta ko handin zaro yar ni gani kan da fundi irkoi biya ne burkur kan da ta sakan ga yoje burkur kan da fundi godin nan wandi irkoi biya ne ganda ra sufrai to wayan di alfagai bore kewan ganda hina ana maga kasirin a lokacin to hukuna wannan kan yi gowo plus su bago na yadda amma nan kan yi to hukuna ne rukuna warga na yigo zama alfagai ya haikusi ya kalimu ci yawo boko na yi mo alfaga haikusi kalimu ko kali ka alfagai no gabi ina al'umma fahamandi da al'umma fahamto ya bar kul boko ne mo ga maka ne no to wose lokaci to kai iga ba aran maran norai ke bakan aran da ba irkoi kolkoto ma dai aran ma ne fi sabilillahi irkoi ta mai sai ai man ne ma nai sai gunde ni kurara bara kan tarkan da bora kulu kai iza go wanda go haifo hina ci wi wayandi irkoi mu dukaran wayandi irkoi ne wa bakar ta ka harai sai da bobo ai kan gobe na rama bakar arasi to yarin ga alfagai bore ke ganda hina anan ne goga ce lokaci to karan ga ke ba irko sai karan ga ba irko yaran no ma sai kini ma sai zari makanda bangan biyar